masu nauyi ne, ya ce za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza in kun zaɓe mu, sai tattara takardun shi sai gurin. Jawabin shi ma na mulkin karɓar mulkin kai duka minti 5 ne. 'Yan siyasa na gaskiya ba surutu suke da yawa ba, aiki ne yake fassara maganganunsu. Na fata an gane. 7-point agenda, 11-point agenda, 17-point agenda, 70% agenda, duk ba ita bace. Agenda nawa kaji a tarihin Sardauna? Amma ka kewaya duk arewacin ƙasar nan da Sardauna ya zama shugabanta, sai da ta ga wani haske na cikin abin da Sardauna ya na ilimi. Nan an yi musu jami'a, can an yi musu college of agri, can an yi musu college of kaza, can an yi musu school of kaza, can an yi musu kaza, can an yi kaza. Duka a shekara nawa Sardauna ya wannan aikin. Saboda haka abu na farko a kular mutane da addininsu. Shin daga shekara 10 zuwa yanzu a nan ƙaramar hukumar Sabon Gari da nan jihar Kaduna da kuma ƙasa baki ɗaya, wacce hukuma ce aka kafa ta wadda ta tsaya ta gwagwarmaya game da gyara wa mutane addininsu? Babu. Mu 'yan Sabon Gari ne, mu 'yan jihar Kaduna ne, mu 'yan Najeriya ne. Babu wata hukuma wadda ta tsare wa mutane mutuncin addinin musulunci. Sai yanzu ne an tsaya takara, za a bi ku malaman Islamiyya saboda ku ne wawaye, wai ana kawo muku ƙawa'idi da ahalari. Ƙawa'idi da ahalari. Nawa ne ƙawa'idi da ahalari? Naira 30 ne. Sai a kawo muku katan guda ko katan 10. Ana shigar da su gidan malamin Islamiyya. An sa kamera ana ɗaukar hoto. Yana cewa gashi nan kuɗaɗe ne ko kuma katan ɗin sukari ne aka kawo malam. Nan ko ƙawa'idi ne da ahalari. Dukan an haɗa su biyu naira 50 ne, wannan naira 20, wannan naira 30. Me yasa da ba a kawo muku ba? Sannan ya za a yi malaman Islamiyya ku zama so foolish, ku zama wautar ku ta yi yawa, wai har a ce wai wani ɗan takara ya zo ya same ku a Islamiyya, wai yanzu ne za a ɗauki lambar waya a baku, wai a ce wai da matsala wai ku bugo mana waya. Yanzu sai a ce a ba matsala sai an gama zaɓe, za mu buga muku an gama zaɓe. Me yasa ba ku iya faɗin magana? Me yasa ba ku iya zama maza? Sai ka zama kai ne malamin Islamiyya, ka zauna ka ta kwarkwashe haka, kawai wani wawa ya zo yana hayaniyar banza a gabanka. Ka fi shi fasaha, ka fi shi albarka, baiwar da Allah ya yi maka ya fi tashi. Domin a cikin hadisin Usman da ya zo Bukhari da Muslim, annabi cewa ya khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wanda duk ke karantar da al-Qur'ani, ya koyi Qur'ani yake karantarwa, ya fi kowa, ya fi gwamna, ya fi minista, ya fi darakta, ya fi shugaban ƙasa, ya fi mai martaba sarki, ya fi sarkin musulmi, ya fi kowa. Sai dai in waɗannan su ma sun koyi Qur'ani suna karantarwa, amma matukar ba su koya suna karantarwa ba, mai karantar da alqur'ani ya fi su daraja duniya da lahira. Wannan hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma za ku zauna su mai da ku wawaye. Dan me za su mai da ku wawaye? Idan har sun zo wurin ku, me yasa ba za ku tsaya ku yi magana da su maganganun da za su dafa musu kwakwalwa ba? Ba kwa ganin bana 'yan siyasa sun ji tsoron zuwa wurin mu? Mun ce kofa a buɗe take, duk wanda zai zo ya zo. Amma fa ga sharuɗa. A wai su abin da suka ɗauka, wai kawai za su je su samu wawayen nan ne, kawai su faɗa musu maganganun da za su faɗi kawai, shikenan a ɗan kawo 20,000 a ajiye. Allah ya tsine wa 20,000 ɗin da za a baka a wulaƙanta ka albarka. Me aka yi aka yi 20,000? Me za ka yi da 200,000? Me za ka yi da miliyan 2? Me za ka yi da miliyan 20 a kan ‘yancinka? A ce jama'a lokaci ya yi wanda za ku tsaya yanzu ku kwatar wa kanku ‘yanci, amma an mai da ku wawaye? Waɗannan saƙonni ne muke isarwa tun daga malaman Islamiyya, da malaman masallaci masu karantarwa da asuba, da masu yi tsakanin magariba da isha. Ku je ku faɗakar da mutane kuma ku wayar da kansu. Kan mage ya waye. Babu sauran a ce wai sai yanzu ne wai 'yan takara wai za su fara bin ku, wai suna ba ku wai lambar waya. A ce komai dare ala gafarta malam ka bugo, wai kai kuma sai kai ta tsima, ai ma kun ga har sun bani lambar wayansu.
nawa suka baka ka rinka zuba credit. Jama'a kun fahimci wannan? Yanzu wannan tsakani da Allah ba rena hankalin mutane bane? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To addini shine abu na farko da za a kiyaye wa mutane. Tunda ake a Najeriya ba a taba samun sanda addini ya rikice fiye daga shekara 10 zuwa bana dinnan ba. Addini ya rikice, ya lalace saboda ba ruwan kowa. Addini ba shi da custodian, ba shi da wani wanda ke kula da shi. Kowa ya faɗi abin da ya so, ya aikata abin da ya so, kuma ba abin da zai same shi. Saboda kawai wasu mutane ne waɗanda yake ba su da manufa, aka murda mulki kawai aka dasa su akai. Kuma malamai an bi duk an shafe bakunansu gaba ɗaya, ba wanda zai iya fitowa. Wasu ma sai suka fito da salon wai ai an hana a yi magana akan masu mulki. Mai mulki na zalunci, an hana a yi magana akan shi. Ka je malamin da ya koya maka manhajin salafiyanci ka ce ya sake reviewin karatun shi da wanda ya biya maka, bai iya ba. Yo me yasa aka daura su Imam Maliku? Imam Malik duka aka yi mai sai da hannun shi ya kage har baya iya dora hannun shi a kirji. Da aka tambaye shi ya ce darabanil khalifa. Ya karantar da qawaidi ne sarki yadda kai? Ko farillan alwala? Ya yi magana ne game da masu mulki sun yi zalunci. Ibn Taymiyyah daurin da ya sha dauri ne akan kawai ya fassara qul huwallahu. Ya ce Allah a sama yake? Akan wannan ne kawai ya dauru? Ya yi magana dangane da masu mulki. Idan har malamai ba su yi magana game da zaluncin masu mulki ba, wane ne zai yi magana dangane da zaluncin masu mulki? Musamman waɗannan masu mulkin da za ka nemi appointment so 100 baka samu ban an ce je ka kai musu nasiha. Kuma matuƙar yau ka je kai nasihar abinda za a ɗauka yunwa ce ta kawo shi, ku ba shi 100,000. Shi ko in ya ga 100,000 gaba ɗaya rikicewa zai ya faɗa toilet, yana tunanin cewa ita ce hanya fita saboda bai taɓa ganin 100,000 ba. Gaba ɗaya sai ya zare, yana fita sai ga yana dariya. Ku je ku tambayi yadda Yarima ya rinka musu a Zamfara. In ya ba malamai kuɗi suka shiga suna ta faɗa sai fita yana dariya shi da kwamishinonin shi ya ce ga su can suna ta faɗa. Sai ga su can sun haɗa kai izala da ɗariƙa suna bin juna sallah ya ce saboda na miƙa musu kuɗi. Sun mai da ku ‘yan oda, ba ku da dabara, ba ku da hikima, ba ku da wayewar kai, ba za ku zama kuna tsaye da kanku ba, yo ba dole ƙasa ta lalace ba in ya zama malamai sun rikice sun kasa sanin alƙibla. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka dole ne mai mulki ya kula da mutane addini, sannan annafs, rayuka. Duk mai mulki dole ya tsare wa mutane rayuka. Yanzu jama'a muna zaune ɗin nan, ‘yan bindiga daɗi na iya shigowa duk su harbe mu, saboda me? Babu security. We live in a state of insecurity. We are insecure. We are not secured. Babu tsaro, babu aminci. Kana cikin gidanka a tsorace kake. Kofa a buɗe kana tsoro, ka rufe kofa, ka sa ki, ka datse, ka sa mabuɗin a aljihunka, amma hantarka na makyarkyata. Ya aka yi? Kana tafi akan hanya kana tsorace. Dubi karamar ƙasa ce irin Nijar gata nan, da daddare ake kama hanya ana tafiya. Biliyoyin dukiyoyin Najeriya ta Nijar suke shigowa, su shigo lafiya lau, tun daga motoci har shaddoji, tun daga takalma har suturu ta Nijar suke shigowa. Amma suna cikin amincin da babu a nan. Ƙaramar ƙasa ce wadda duka-dukanta ba ta wuce wata jihar ba a ƙasar nan, amma suna cikin amincin da ba mu cikin shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Sannan a kama 'yan fashi da makami ka je ka ga an yi belinsu. A je kotu a zaunar da ɗan fashi da makami ko ɓarawo da ɗan banga a kan kujera ɗaya. Ƙarshe a sake shi ɗan fashin yana gargaɗin ɗan bangan, ai za mu haɗu ne. Ba dai ƙarshenta kenan ba an zo nan kaga an sallame mu. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? A da an kaji an yi kuwa ɓarawo sai ka fito a guje ka kai ɗauki.
yanzu ka ji makocinka yayi ihun barawo sai ka ƙara duba kofar ka ta rufu da kyau. A Niger Delta a garin Port Harcourt jama'a da loudspeaker 'yan fashi suke fashi, za su zo su kafa lasifika a tsakiya anguwa karfe 2 na dare, sai su ce kowa ya buɗe gidan shi, ya buɗe ƙofa, ya fito da abin da yake da shi ya zauna ya jira mu. Sai ka tashi ka buɗe ƙofa da kai da matarka sai ku aje kuɗi akan tebur ku zauna kuna salati, in kiristoci ne kuna haleluya, duk ku gama rintsa-rintsan idan ku su shigo, domin wanda duk ya sake sai an yi wahalar karya ƙofa an shigo, to a bakin ran shi bayan kuɗin shi. A Port Harcourt a Niger Delta yanzu 'yan Niger Delta sun bazo Abuja karfe 7 na magariba suke kwace motarka ai maka tsirara a bakka sintir, na aka san da za su sake ka ta kanka kake ma ka samu ka buya, duk inda kai sai mutane su ganka mahaukaci ne. na haka sai kai awa 3 baka fara kuwa ba, amma ka ji kana ihu sai a ce ga wani sabon kamu can. Ba haka bane, tsirara za a haɗu da kai a kwace motarka, a cire wandonka, a cire rigarka, a cire ɗan dress ɗinka, a bakka tinki. In kai ihu barawo da an kalle ka a ce kaga wani sabon kamu can. Abin da yake faruwa yanzu a cikin Abuja, abin da yake faruwa ke a cikin Abuja. Ko kwana 7 ba akai, yau kwana 4 na je ne wani jaje a gidan shi an yi mai haka. Karfe 7 ya fito zai yi rakiya, karfe 7 na magariba. Jama'a, inda ya zama babu aminci game da rayukan mutane, rashin amincin ya kai har masu mulki yau ne ke da hannu dangane da kifewar jiragen sama da yawa don tsafi. Tsakani da Allah a fito muku da rahoto na gaskiya game da hadarin jiragen saman da aka yi ta yi shekaru 3 da suka wuce. A fito muku da menene dalili. A faɗi dalilai na gaskiya, har yau ba a faɗi dalilan haɗurran jirgin sama ba. Jirgin sama ko duk inda ya haɗari jama'a sai an gano dalilan gaskiya na haɗarin shi. Kuma dalilan duk in ka samu wani ƙwararren masani, cikakken mechanical engineer, abin da zai ce maka 99.9% na haɗarin jirgin sama shine human error ne, ganganci ne daga ɗan adam. Da gangan aka rinka ɓarar da mutanen don a yi tsafi da rayukansu, a yi tsafi da jininsu a nan ƙasarmu. Don haka ba wanda ya fito da rahoton gaskiya me ya faru. Ya za a ce jirgi daga ɗagawa ya kama da wuta nan take kowa ya ƙone a ciki. Babu aminci. Sannan gidajen yankan kai. Duk wata ƙaramar hukuma da ka sani yau a Najeriya akwai gidan yankan kai. In ba haka ba akwai inda ake tarawa, ma'ana tashar da za a tattara waɗanda aka sata a kai su mayanka ta kusa. Yanzu da zaɓe ya kusanto, kowa ya san al'amari ya yi ƙamarin da hatta gidajen rediyo sai da suka fito ƙarara suka rinka kawo irin rahotannin abubuwan da aka rinka yi, musamman a jihar Jigawa. 'Yan siyasa gashi nan sun sa ana ta satar yara. Duk wanda ya ɓace yanzu kar ma ku kai filin cigiya da ɓatarwa. Ku fara ainihin addu'a kawai Allah ya nufi fito da shi ya fito da shi, amma yana can za a yi tsafi da shi, saboda za a ce wane in fa kana son tazarce ba zai yiwu ba sai ka sha ainihin jinin kokunan mutane da gwargwadon shekarun da kake so ka yi. Kowace shekara ɗaya tana da kwana 360, to sai ka sha jinin mutanen da suka kai 360 so hudu. Mutane nawa za a kashe? Sannan lokacin da wannan mutum guda kenan, wancan ma haka yake so, wancan ma haka yake so. To da haka babu aminci. Muna ƙanana a garin nan a Club Street ko a menene wajen Independence Road, wajen layin Silma, a Rex Cinema aka kama babban gidan yankan kai, ga sa hannu da hotunan manya-manyan gari nan, amma haka aka danna magana ta tafi. Sannan yanzu ku je ku binciki anguwanni ire-iren waɗannan anguwanni da ake cewa layout, quarters, GRA da sauransu. Akwai gidajen da ba a buɗe su sai karfe 3 na dare. Karfe 4:30 zuwa karfe 5 shikenan sai ka ji motoci na fitowa an tashi daga taro. Akwai baƙaƙen motocin da ba a ganin me ke cikin su.
su suke shiga su suke fita, da wa suke shiga da wa suke fita. Duk waɗannan na daga cikin haƙƙin gwamnati ta kiyaye wa mutane rayukansu. Sannan sai annasal anan ko al'ir, abin da ya shafi mutuncin mutane ko kuma salsalar mutane, abin da ke da alaƙa da lafiyarsu, abin da zai tsare musu nasabarsu, a hana zinace-zinace waɗanda ta hanyar haka za a samu ‘ya'yan banza, ‘yan ta gaban fatiha, bastard of the nation, ‘yan iska waɗanda ba su da uba, waɗanda za su waye gari ba sa jin maganar kowa. Lallai sai an tsare nasal, sai an tsare yaya ne ake shiga da fice dangane da aure da auratarwa. Yaya wance da aka sake ta ya tabbata ta gama idda, ta gama takaba da mijinta ya rasu? Wannan ya da za a ɗaura mata aure ba ta yawon banza, ba ta da ciki balle ta kai ɗan wani ga wasu al'umma da ba nasu ba? Dole sai an tsare wa mutane wannan. Sannan al'ird, mutunci, dole ne hukuma ta tsare wa mutane mutuncinsu. Duk hukumar da ba ta tsare wa mutane mutuncinsu, ‘yan iska za su waye gari su yi abin da suke so. Yanzu kowaye kai, limami ne kai ko dagaci ko hakimi, dattijan anguwa ne kowane iri ne kai, baka wuce ‘yan iskan anguwa su yi maka dariya ba, baka wuce su ci mutuncinka ba. A nan anguwan nan tsakanin muciya da cikaji aka sami ‘yan iskan yaran da sai 11 na rana na dare ta yi za su je su kwankwasa maka kofa su ce ka fito da ‘yarka wance da suka sani ka ba su. Sai bayan sun yi mata ciki wata 5 wata 6 sai su dawo ma da ita. A daidai irin wannan lokaci na tsakar dare sai ga amanar da suka karba nan sun kawo maka, sun dawo maka da ita, sun yi kace-kace da ciki. An san su a cikin anguwannin nan, amma ba yadda aka iya da su. A nan babban titin muciya yara suke samun ɗan ƙaramin babur su cire salansa shi su sheko tun daga farkon titi har ƙarshe su doke duk wanda za su doke. An rasa yadda za a yi da su. Iya abin da za a iya musu wai sai dai a yi kabarin mai tatsi ne in sun yi tsalle su fadi, amma babu wata hukuma da za ta iya tsawatar musu. Amma wai waɗannan hukumomin ne da mun sana za mu yi sallar juma'a karfe 9 a nan, shikenan sai a ce wai za a yi tashin duniya. Sallar juma'a karfe 9 shine abin da na gaya wani jami'in 'yan sanda wata ran da ya min waya, na ce sallah tana da mai gida ne a Najeriya? Addinin musulunci, the religion of Islam has no custodian in the country. Addinin ba shi da mai gida, sai an zo za a yi kaza sannan ku ce kaza, ina ruwanku, kun ce ba ruwanku da addini. She na gaya wani na ce yanzu idan mutum ya daina sallah akwai wata hukuma ne da aka tattala a ƙasa za ta tsawatar mishi? To in ya ce zai sallah karfe 9. Harkata nake yi ta gine-gine, ina kammala gine-ginen makaranta na da limanci, ni ne limamin masallaci. Gaba ɗayan sallar karfe 9 za a mai da ita. Ya rage in kana da iko ka rubuta saman 7 cewa ka a karɓa, iya inda za ka yi kenan. Amma a hukumance ba shegen da ya gina mana masallacin nan duk duniya. Masallacinmu ne, namu ne, waye gina mana? Ba gwamnati ta gina mana ba. Ko fenti da ake bayarwa masallatai mu ba ma karɓa. Fentin banza, in zinare ake narka a shafa a masallaci, muna da kuɗin da za mu shafa a masallacinmu, amma haramun ne. In ba haka ba wallahi sai mun shafa. Za a siyo janareta a kamana ne? Miskinan masallata ne mu da wani matsiyaci zai sai janareta ya kamana? Janaretan 28,000? Akan haka za a yi determinin ƙuri'ar kuwa za ku jefawa? So da haka ya kamata ku tsaya ku fahimta. Ba abin da ya haɗa su da harka addini ko harka kura da lafiyarku ko rayuwarku ko mutuncinku ko ‘yancinku ko komai naku. ‘Yan fashi za su shigo cikin gidanka, si maka dukan tsaya a gaban matarka, sai ka galabaita tsaf, kana kwance kana nishi sai ga wani sargame man ƙato ya danna matarka a gabanka yana zina da ita tana ihu, ba abin da za ka ce, don kana cewa za a ɗana maka bindiga a kunnanka a fasa ƙwaƙwalwarka.
ka gaya min wannan shine cin mutunci na ƙarshe da za a yi wa duk ɗa namiji a ƙasan nan, a nan arewacin nan 'yan fashi suka shigo suka datse ɗa sai ya yi zina da uwashi. Kawai abin da suka zo kenan, sai ya yi zina da uwashi. Wani cin mutunci ya wuce wannan? Babu tsaro. Amma billions nawa ake kashewa a tsaro? Duk in kaga 'yan sanda suna barazana, operation yaƙi ne, operation flush out, duk barazanarsu a nan cikin gari ce. Fita Dogarawa ka ce ranka ya daɗe ga 'yan fashi can da ƙyar na sha, ka ce musu su je su ƙarasa. Ba an ce operation yaƙi ba, su je su yi yaƙin a can. Amma sai sun shigo nan ne suke wa talakawa muzurai. Muzuran ba shi da amfani, ga inda za ka je can ka yi, kuma in kai namiji ne jefar da bindigar mana in ka shigo cikin garin. Ba ga ƙarti nan suna zaune suna shan rake ba? To jefar da bindigar, kana ɗauke da bindiga wani bai da bindiga, don kayi mazurai ba kai ba namiji ba ne, jefar da bindigar. Ga inda za a ba da tsaro can. ‘Yan fashi sun datse hanya suna kashe mutane, suna wulakanta mutane. ‘Yan fashi suna bi gida-gida suna fashi. Da ka buga musu waya sai su ba su da kayan aiki. Ba su da kayan aiki, amma ya za a yi da rana su cika cikin gari suna takurawa mai boss. Mai boss yana Sabon Gari, Muciya, Cikaji, Daurawa, Tsamiyar Kunu, yana neman ya samu yadda zai samu abin da zai rufe asiri. Operation yaƙi su kama shi su yi mai dukan tsiya. Wannan ne security? Driver boss, is he ever a threat to the security of the nation? Never. Driver dan ta'adda ne, ya fito neman abinci ne, ga 'yan ta'adda can in ku da gaske ne tsaron ne. Da haka waɗannan jami'an tsaro da suka cika cikin gari ba a da buƙatar su, don waɗannan ƙananan 'yan iska 'yan cikin gari dogaran dagacin ango kuma sun ishe su. Ba a buƙatar sai operation kamata ya su tafi daji su tsaya. In aka ce patrol team ne su kuma su rinka kai da komowa suna zarya. Amma sai ka zo wucewa da motarka, wai sai a ce wai gilashinka ya fashe. Yo gilashinka da ya fashe kwalbar idan mahaifiyarka ce ya fashe, balle ka ce ba ta gani daidai? Ko kun fahimta jama'a? Ba wannan ne ake bukata ba. Abin da ake bukata ku samarwa da mutane yanci. A daidai lokacin da aka fara demokuraɗiyyar nan jama'a, galibin 'yan kasuwar da ke kasuwanci tsakanin Bauchi da Kano sai da jalinsu ya karye. Wannan rahoton a rediyo Najeriya Kaduna muka ji su, saboda fashi da makami ya yi yawa a wannan tsurkuki. Za su tare ku, su tatike ku, wanda duk aka gani da draft, wato ya kai kuɗin banki zai je Kano ya karɓa, sai su sa bindiga su harbe shi. 'Ya'ya nawa aka mayar marayu? Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To gaskiyar lamari abin da muke gaya muku jama'a, hukuma ba za ta zama hukuma ta gaske ba sai ta kiyaye mutane waɗannan. Sannan almalu, dukiya. Ka tafi ƙasashe da ake ƙasashe na gaskiyar demokuraɗiyyar irin Amerika da Ingila, ba wata ma'aikata da za a ga mai gadi, ba inda za a ga bogula. Yanzu dubi abin kunya, wai nan masallaci ne ɗakin Allah amma an yi mai bogula. Ma'ana har ɗakin Allah za a shigo a yi wa Allah sata, saboda babu security. Ka tafi America ka ga gida nawa za ka gani da window nawa da bogula. Ma'aikata nawa za ka gani da mai gadi, ba mai gadi, sai gate man da rana in ka zo ya bude maka kofa, in ka shiga ya rufe, in an tashi an rufe an sa kwado, kowa sai ya tafi. Ba inda za ka ga mai gadi a America wai ya tsuguna wai yana gadin wata makaranta ko wata hukuma ko wata railway ko wata NTC ta babu mai gadi. Saboda mai an samar da kyakkyawan tsaro ne ga dukkan ƙasar. Amma yanzu sai kowa ya ɗauka wa kanshi mai gadi a gidan shi. Sannan mutanen anguwa sai sun haɗu sun samar da 'yan banga. Me yasa? Ina jami'an tsaro, ina kuɗaɗen da ake kashewa? Sannan a kai kuskure, ka je ka ce ka ji labarin za a yi fashi da makami. Sai 'yan fashi da makamin sun zo sun danne ka sun yanka ka, domin waɗannan da ka je ka gayawa a cikinsu akwai wakilan 'yan fashin. Za su koma su ce wani ne ya kawo labari game da mu. So da haka kowane talaka yanzu ɗarɗar yake, in ya ga ana wata rashin gaskiya sai ya kauce,
in an ce kai rahoto ya ce ba ruwan shi saboda ya kai rahoto bai san me zai je dawo ba. Sannan sai al'aqal, dole ne duk hukuma ta kiyaye wa mutane hankulansu. Shaye-shaye, ganye da duk wani abu da zai birkita kwakwalan mutane dole ne a kula da su. Jama'a, waɗannan abubuwan da muka faɗi guda 5 ko guda 6, tsakani da Allah, hukumomi da gwamnatocin da muka zaɓa ko aka zaɓa mana, muka zaɓa ko aka ɗora mana, muka zaɓa ko aka ƙaƙaba mana su, daga shekara 10 zuwa yanzu sun kular mana da waɗannan abubuwan? To ba su dace a sake zaɓensu ba. Canji muke bukata kawai. Don haka, maganar a fara cewa ma zaɓen kafiri ko ba zaɓen kafiri ba, asalin wannan ajandar ma ba a kai gare ta ba. Yanzu ana magana akan ajandar tukuna, abin da suka ce za su yi tukuna sun cika? Don haka ba su cancanta su sake komawa ba. Kawai wannan ya ishe mu. Shi yasa maganar wane za a zaɓe shi ba za a zaɓe shi ba, a'a, an gaji da ku ne yanzu, kawai canji ake bukata. Canji ake bukata. Wannan na ɗaya daga cikin matashiyar saƙonninmu. Canji muke bukata. Kuma yanzu, kamar yadda Abubakar Ladan ya faɗi yau kusan shekara 40, ya ce, jiniyar ‘yanci yau ta koka a kudancin nan yau na Afirka, to jiniyar ‘yanci yau ta koka a Najeriya. Lallai ne yanzu ‘yanci ake bukata. Domin canjin nan ya faru a ƙasar Tunisia. Me ya ja wannan canjin a ƙasar Tunisia? Adalci ne yawa da jin daɗi? Amma shugaban cewa yake shi jikan annabi ne. Zainul Abidin Ibn Ali cewa yake shi sharifi ne jikan manzon Allah. Amma da ya zalunci an kawar da shi ko ba a kawar da shi ba? To balle wanda ba jikan uban kowa ba? Ko kun fahimta jama'a? Jikan manzon Allah ne a Tunisia, Zainul Abidin. Kuma babu shakka sharifi ne, jinin manzon Allah ne, jikan manzon Allah ne, amma zalunci yayi, ya ƙaƙaba wa mutane dokokin da ba su daidai da na hankali ba, balle na addini. Kuma menene ya kawo karyewar zaluncin? Zaluncin ya kai matuƙa, matuƙar da ta kai me yalan Bello ne yana gungurawa a kura ta nan yake samun abinci. Amma aka zo aka kifar da yalan Bellon aka zuba a kwata. Shi yalan Bellon bashi ya ciyo, zai je ya siyar abin da ya samu ya ɗora riba ya je ya ci da iyalan shi. An je an kifar a kwata saboda zaluncin hukumomi. Shine ga da wace fuska zai kalli mai bashin, in ya shiga gidan shi da wace fuska zai kalli matan shi. Shine barbada wa kanshi fetur ya kona kanshi. Abin da ya ba daidai bane a addini, amma ka sani da cewa ya ga wace mafita ce ta rage. Zalunci ya gama kaiwa zalunci, don haka ya ga cewa bari ya hallaka kanshi. Daga haka ne jama'ar kasar kowa ya fusata. Yau shekara 4 muna gaban Ka'aba da wani mutumin kasar, ina magana akan zaluncin da ake a kasar, sai ce don girman Allah ya rufa mishi asiri. Na ce muna nan Ka'aba ba ka cikin aminci? Ya ce wallahi ba ni cikin aminci. Kaga wannan magana da muke, ina iya dira filin jirgin saman kasar mu, ana zuwa a kama na a ce ranar kaza ga watan kaza ka haɗu da wani bakar fata ɗan Najeriya ka yi hira kaza. Na ce mala'iku ne ke bin ka? yace don Allah ka rufa mun asiri. An gama firgita su gaba ɗaya, wallahi a gaban Ka'aba cikin watan azumi, ana dab da za a sha ruwa, wani malami Tuwaijiri ya gama tafsiri muna hira. Zalunci a ƙasar Tunisia ya kai ga yau aure in za ka yi sai ka gaya wa matarka, in ta yadda to, in ba haka ba sai ta kai ka kotu. Amma kuma an yadda, tunda an takura ka akan mace ɗaya ta aure, to a waje kuma 'yan matanka ko guda nawa ne, shikenan. Dan haka aka samu wani ƙwallon shege yayi aure, da ya aure sai matar shi ta kai shi kotu. Da ta kai shi kotu ta gabatar da hotuna da bidiyo da menene duka, shi ma ya je da lauyan shi. Ta ce to mataka ta ka ƙara aure, bata yadda ba. Dan haka ga hotunan biki ga kaza ga kaza. Shi ne tashi ya ce ba haka bane, amma lauyan shi zai karasa jawabi. Lauyan shi ya ce to client dina, wato mutumina, abokina ba aure yayi ba, party yayi da shi da wata budurwa tashi.
shine wannan daren aka yi holewa, hotunan da aka ɗauka kenan, ina shaida an ɗaura aure. Sai matar ta sun koyar da kai, ƙarshe ita ta tafi gidan maza, ta kai ƙarar shi ne akan yaya aure, ƙara aure laifi ne. Shi ko yace a karuwa shi ce fa suka yi fati, to kuma gwamnati ta yarda kai fati da karuwa ka, amma mata aure an haramta. Wannan jikan annabi ne da ke da'awar wannan abu, amma kuna ga Allah ya karya gwamnatin shi. Sannan Mubarak, Hosni Mubarak, wani irin zalunci da kama karya ne ba ya ƙasar shi ba, kun ga yadda Allah ya mishi. Ga Abdullah Salihu can a ƙasar Yaman, sannan ga Gaddafi nan, wani irin fasikanci da fajirci da kafirci ne Gaddafi baya yi a ƙasar shi. Yau waɗanda suka ɗaure mishi gindi yake wannan yau sun taso shi a gaba, suna son sai sun ga bayan shi. Abin da Shehu ɗan Fodiyo ya ce, Allah yana zaunar da gwamnati ko da kafiri ne ke shugabancinta inda adalci, amma Allah na karya gwamnati ko da musulmi ne ke shugabancinta idan akwai zalunci a ciki. Me ɗan Fodiyo yake so ya ce, zalunci shine ke karya mulki. Jama'a, a Najeriya akwai wutar lantarki? Babu wutar lantarki. Yanzu da muke magana janaretonmu ne. Janaretonmu ne. Ba wutar lantarki ba ce. Sai abin da ya shafi ruwa, yanzu a jihar Kaduna, wacce gwamnati ce tun daga lokacin da aka karɓi mulki a hannun soja har zuwa yanzu ba ta da'awar ana nan ana aikin ruwa ba. Amma ruwan nan har yanzu ba a gan shi ya ɗigo ba a duk inda ba a da shi. Amma fa an ce ana nan ana aikin, kuma mun san ana nan ana aikin ba a yi ba. Amma muna sa ido nan da shekara 30 ruwa ya zo, ba mu ce ba a aiki ba, ana nan ana yi. Amma mu ma muna nan muna jin kishi fa. Amma miliyan nawa aka kashe? To sa'an nan issue na security, an ce an ɗauki security, an sa operation yaƙi. Amma yau operation yaƙi in suka shigo anguwarku za ku gansu a ƙofar gidan Alhaji Wani. Zai kawo abinci ya basu, zai kawo kuɗi ya basu. Idan har bai kawo ba fa, to gobe ba za su sake shigowa ba. Da haka sun shigo anguwarmu sau ɗaya, sun shigo sau biyu, sun shigo na uku, shikenan sai suka daina shigowa. Sai ce wasu suna shigowa anguwarmu ba a ba su kuɗi, ba a musu kaza. Na ce to ai duk yan boko ne sun fi kusan kuɗi ma, yan waɗanda ke aljihun kuma da za ku miko mana amshewa za mu. Dan boko zai ji tausayinka, kana dan sanda, ina ruwan shi da kai, ba ya jin tausayinka. Amma za su je Gyalle su, za su zo Muciya, za su je Dogon Bauchi, nan duk anguwanni ne na 'yan kasuwa, 'yan cirani, waɗanda suka ɗauka suka ba ɗan sanda ma murna suke suna gwaninta. Amma ɗan boko ko tara aka ci shi sai ce a bashi rasit, in ba bashi rasit ba zai biya ba. Ba ka ganin da sun tare ka fara turanci sai su ce Mr. Lawyer come out, wai kai lauya ne, ka cika turanci da yawa, wuce za ka ɓata musu harka. Jama'a, gaskiya saboda Allah, kamar yadda na faɗa tun a tudun wada da muke sanar da wannan wa'azi, hakikanin al'amari mun so mu bayyana wa al'umma mu ina ne aka dosa. Babu shakka ana mulkar mu a wannan ƙasar tamu, da wannan ƙaramar hukumar, da wannan jihar, da sanatoci, da ainihin 'yan House of Assembly da House of Reps. Amma mu abin da muke cewa, dan girman Allah muna so da dukkanin tsarkin zuciya ku nuna mana ribar demokuraɗiyya da ake cewa. Ni dan muciya ne gaba da baya, wa walidin wa ma walada, anan aka haife ni, anan na haifa. Ba abin da ban sani ba, babu wani lungu da ban san shi ya sani ba a anguwan nan. Daga shekara 40 zuwa yanzu babu wata kwata a muciya da ta canza daga yadda take. Me ya canza? To gaskiya mun gaji kuma ba ma so. Muna son mu ga sababbin fuskokin da ba mu saba ganin su ba, kuma muna son mu ji muryoyin da ba mu saba jin su ba. To amma anan ina so zan yi wasu tsokaci, waɗannan tsokaci su ne za su bani damar yanzu a ji taken wannan wa'azin nawa,
wanda tun farko na saka ya sunan shi. Abin da nake so in ja hankali a nan shine, taken wa'azin nan shine in an bugi jaki to a bugi taiki. Babu shakka canji muke so, amma bari in gaya muku, kun ga shi Buhari nan da ake gani shugaban canji ne, to a cikin tawagar tafiya shi kadai ne muke iya wa taskiya cewa da gaske yake faɗin abin da yake faɗi. Bayan Buhari ba ma sukar kowa cikinsu, amma ba ma yaban kowa. Amma Buhari muna da yaƙinin in Buhari ya karɓa ya yi mun gani. Buhari shi kaɗai ne ya rage irin su Sardauna a ƙasar nan. Sardauna har ya mutu ba shi da gida jama'a a Kaduna. Bai mallaki gida ba, ba da fili a Kaduna ko ƙwaya ɗaya. Gidan shi da yake da shi tun kafin ya zama abin da ya zama, a garin su Sokoto shi yake da shi har ya mutu. To ire-iren waɗannan mutane su muke bukata. Haka Buhari, har yanzu Buhari bai mallaki gida a duk waɗannan wurare da manya-manyan mu ko kuma account na ƙasar waje ko kuma na ciki ba. To in muna da yaƙinin Buhari zai iya tafiyar nan, to sauran waɗannan da suka zo suka tsaya suke son su ci albarkacin Buhari, ba mu fa da yaƙini a kansu. To amma da yake canji muke so, muna son mu ga sabuwar fuska da sabuwar murya. Mun kace akan sai su ɗin da suke tare da Buhari ya rage su kuma su ji tsoron Allah kar su ba mu kunya, domin dukkan kunya mu dai mun shata. Yau shekara 3 da ta wuce akan kujerar nan muka zauna, muka ambaci sunan wasu da jam'iyyarsu, muka roƙi mutanen garin nan arziki, ko mutanen garin nan suka yi mana arzikin nan, suka zaɓi mutanen nan, amma mutanen nan suka ba mu kunya, suka ba mutanen garin nan kunya. To muna fatan ku nan da kuka fito yanzu, ba mu san ku ba, ba mu san halin ku ba, amma saboda mun gaji da waɗancan kuma sun yi tuban muzuru sun koma, sun ce sun tuba 2003 suka sake koma, 2007 suka ce wallahi sun tuba suka sake koma. Don haka ba za a karɓi tubansu wannan karo. Kada wanda ya saka musu ƙuri'a, yakacin magana kenan. To sannan murdiya, karan nan babu zuwa kotu, babu zuwa kotu, amma akwai sharaɗi ɗaya wanda kuma ba zai yiwu ba. Inda za a naɗo wani mala'ika shine mai shari'a, to za a je kotun an yi zalunci. Da haka talaka ka ku sake a zalunce ku saka, ku tsare duk wani mita 3 mita 30 a'a, kowa ya tsaya gindin akwati. Ba wani mita 30 ko mita 300 a'a, kowa ya tsaya gindin akwati. Duk yadda za a yi, ko kai liman ne kaka fito da doguwar riga, dan gudu zai iya kamawa. Ina fata an gane, gudu zai iya kamawa, tsalle zai iya kamawa, za ka iya sufa in an cafa ka cafe, kaga doguwar riga za ta ja matsala. Dan haka ko liman ne kai ranar zaɓe kaka fito da doguwar riga. Ina fata an gane. Dole ne kifa wannan jama'a, wallahi ku tsaya ku tare 'yancinku. Amma wallahi in kuka sake abin da aka yi mana a Sabon Gari local government 2007, wallahi in kuka sake aka sake muku, wallahi ƙarya kuke, gobe mu sake wa'azi irin wannan ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda lokacin nan sun ga sun ci tuwon tishe, sun murɗe, ba abin da aka yi. Mutanen da ko a ƙofar gidajen iyayensu ba su ci ƙuri'a ba, ya za a ce sun ci ƙuri'a a constituencies irin waɗannan? A ƙofar gidan uban da aka haife ka a ce baka ci ƙuri'a ba, kuma a zo a ce wai ka ci ƙuri'ar yankin gaba ɗaya. Kuma jama'a Sabon Gari ku fito ku yi shiru, mun mu ce muku ku yi ƙone-ƙone ba. Amma yadda za a jajirce, shi wanda zai sata akwatin ba mala'ika ba ne, mutum ne ko? To mutane su hana shi satar, a tsaya a kirga, a sanar a gabanku, a manna, in kuma aka canza a ce ba a yadda ba. Iyakacinta kenan. Sannan kuma kowane gari akwai filin sukuwa. Filin sukuwa kuma yana da purposes, yana da manufofi da dama. Da irin wannan filin sukuwa ne mutanen ƙasar Misra suka kwato wa kansu yanci, suka fita suka ce ba kasuwanci,
ba asibiti, ba noma, ba makaranta, sai Mubarak ya sauka. Saboda haka in aka yi murdiya abin da ya kamata kenan. Amma wallahi babu wata kotu, domin 2007 sai da shugaba yar aduwa da kanshi ya ce ku rufa min asiri in sauka, suka ce ba za mu yadda ba, ba za ka sauka ba. An fito da gaskiyar iya gaskiya, ya ga cewa ya faɗi, ya ce ku taimake ni in sauka, suka ce a in ka sauka mu muna so, to kuma tun da kai ne a kai dole ka zauna don mu ci. Na daga abin da ya ƙara wa bawan Allah nan hawan jini da bala'o'in da suka saka shi a ciki, saboda su suke cin moriyar abu. Aka zo alƙalai suka tabbatar da cewa gaskiya ne, to sai aka ce shikenan yanzu hukumul hakim yarfa'ul khilaf. Akwai ta a kowane irin law, civil law ne, canon law ne, wane ne law ne, shine in alƙalai suka yi sabani sai a ce abinda babban su ya hukunta, kawai babban su ya hukunta cewa ba za a ba Buhari shugabancin ba, shikenan. Amma a shar'ancan an tabbatar. To waɗannan su ne irin kotunan da muke da su. Na haka babu magana zuwa kotu. Abin da ya rage, jama'a ku tsaya ku kara ƙuri'a, kuma in dai da gaske ne a bar wa jama'a wanda suka zaɓa ko kare ne. Amma waya ce waya za a bar musu wane, ai bai cancanta ba, su shi ya cancanta a wurin su tun da shi suke so, a bar musu mana. Ba kwa ganin ƙasa Amerika baƙar fata wanda su ne kaskantattun halitta a ƙasar, amma kuma da yake shi mutanen suka ce yanzu ƙasar ba ta zaune lafiya, to yaya za a yi mu a rinka ƙaƙaba mana mutanen da ba ma so. So da haka mun gaji da ku, ba ma son ku, ku haɗa ina ku tafi, domin ƙuri'a dai an yanke shawarar ba za a saka muku ba, don duk inda kuka je ba wanda ke mobilizing jama'a da kansu suke mobilizing kansu suke koro, to ba a buƙatar ku. Sannan sauran 'yan takara tsakani da Allah ba mu yadda da ku ba gaba ɗaya, ba mu yadda da Nuhu Ribado ba, sam ba mu yadda da shi ba. Don haka tsintsiyar shi ta share shi da shi da waɗanda ya jawo su tafi, ba ma buƙatar su. To haka nan shekarau shi ma ba mu yadda ba, ba za mu zaɓa ba. Don haka jama'a alƙiblar mu guda ɗaya ce, iyakar alƙiblar mu da muka fitar kenan. Jama'a kai tsaye jam'iyyar Buhari ita ce za ku zaɓa. Alƙiblar mu kenan jama'a. Amma kuma ku sani Buhari bai da kuɗi, so da haka duk wanda zai aiki a madadin Buhari to kada ya sa rai za a bashi kokwaro, kada kuma ya sa rai in an fara mulki za a zo a yi mai fenti a gida. Dan barin gaya muku, Buhari ko ya samu ƙasar nan ba zai iya gyara ta a shekara 4 ba. Abinda muke fata matakin farkon Buhari ya hau shine barna ta tsaya. Barna ta tsaya. Abin da muke fata kenan, a yanzu muna neman kadarkon da za a jefa wa barnan ne ta tsaya. Yanzu ba magana gyara ake ba, ya kamata talaka ku gane wannan. Irin wannan yunwa Buhariya da aka kai ta cin garin kwakin nan, to kowane talaka ya shirya, sai an yi irinta, saboda gyara za a yi. Gyara za a yi, ya kamata mutane su gane, don kada mutane su zo su ce malam ku kuka ce mu zaɓi mutanen nan gashi ana yunwa. A'a, yunwar za a yi irin ta 'yan Ghana ne. Ka je ka samu duk mutumin Ghana sun sha yunwa, da Jerry Rollins ya hau an sha wuya, amma yanzu gashi nan ta gyaru. Yanzu duk inda ka ga ɗan Ghana a ko'ina a duniya yana zaman ganin dama ne, amma 1980 sai da 'yan Ghana suka cika ƙasar nan tamu, sai da suka cika ko'ina saboda yunwa da ƙishirwa. A lokacin wani dattijo ya zo yana ba da labari, duniya na kwance 1980, yace gishirin miya na sile ake siye a Ghana. Ana ta mamaki, sile, gishirin miya sile. Saboda rayuwa ta yi kunci, kamar yanzu a ce ne gishirin da za a sa a miya sai an sa na naira 1000. Miyar kullum sai an sa mata gishiri na 1000. Wace irin miya ce wannan? Haka Ghana ta zama. Amma yanzu Ghana ta gyaru ko bata gyaru ba?
daga cikin gyaruwar da Ghana ta jama'a yanzu duk Africa in ka cire South Africa babu ƙasar da matsayin ilimin su ya gyaru irin Ghana. Sannan harkar tsaro babu kamar Ghana. Yanzu ga Ghana sun samu man fetur. Ghana sun samu man fetur. Sannan dan girman Allah ka je ka zauna a Ghana ka ga ɗauke wutan da za a yi. Ba Ghana ba Kwatano nan Kwatano. Ka je ka ga ana ɗauke musu wuta. Suna rasa ruwa a Kwatano. Nijar nan ba a ɗauke musu wuta, amma fa mu muke ba su wutar. Mu bayar amma ta mu ta mutu, amma su suna can suna shan haske. To abin da nake so in gaya wa talakawan mu shine, jama'a ko kun zaɓi Buhari za ku taya da addu'a ne. Matakin farko, ƙasar wallahi Allah ya azurta mu, amma an yi wawurar da in Buhari ya hau, hatta shi kanshi abin da yake tunani na za a shaƙe wasu marasa gaskiya a amayo yana da wahala. Abinda mu muke fata a tsaye da zalunci, in aka tabbatar zalunci ya tsaya sannan sai a fara shawarar ya za a ci gaba, saboda sun yi kace-kace da ƙasar. Duk mutumin da ya rike mulki kwana 7 sai ya azurta kanshi arzikin da in zai shekara 70,000 ba zai ainihin talauci ba. Zai wawura ya je adana, ya wawura ya je adana, kuma adanawar in ya tashi zai zubar inda ba a tunani. Yanzu ƙasar Switzerland da za su dawo mana da kuɗinmu da aka sata aka kai musu ajiya, sai dai ƙasar su gudun hijira su kansu. Gaba ɗayan Switzerland a ƙarƙashin kuɗin ajiyar Najeriya suke rayuwa. Na haka da aka je kwato kuɗin wani ɓarawo da ya sata, sai suka ce ina in suka dawo da waɗannan kuɗin ma'aikatu da yawa za su tsaya a ƙasarsu. Kaga da ba a sata an kai ba da ƙasar ba za ta kai wannan matsayin ba. Ma'aikatu nawa ne suka kwanta dama a Cikaji? Suna da yawa. Cikaji, bayan Cikaji duk industrial area ce, duk wurare ne na masana'antu, yau duk ina suke, sun kwanta dama. To canji muke bukata. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, da yawa waɗanda ke tare da Buhari su kansu they are corrupt personals. Su kansu na daga cikin abin da ya faru shine rikicin Kano da Katsina da yake faruwa. Wasu ne za su je da sunan Buhari su karɓi miliyan 25 wurin wannan ɗan takara, a sake karɓan 25 wurin wancan ɗan takara. Daga ƙarshe me zai faru? Sai a ce ga wanda jam'iyya ta zaɓa, amma ga wanda sunan shi ya fito. Yaya ake haka? A wannan ƙanin matar Buhari ne, a wannan ƙanin kaza ne na Buhari, sai je ta karɓan kuɗi a wurin wane, ta karɓan kuɗi a wurin wane. Saboda haka, su ɗin waɗannan da ake gani suke kewaye da Buhari, to a san cewa babu shakka ba irinsu ɗaya da Buhari ba, kuma wasunsu sun zo ne irin yadda wasu suka takure tsawon lokaci a gindin Abubakar Gumi. Shi ba zai ci ba, to su sa ci da sunan shi. Sa'an nan na uku, waɗannan sababbin fuska na 'yan takara, to su ji tsoron Allah game da mu. Na yi mamaki a ce wai sai yau ne ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Buhari wai zai zo mu zauna domin tattaunawa. Amma wallahi saboda Buhari yana da mutunci a fuskata, 12 na rana aka bugo min waya, ga ɗan takarar gwamnan CPC nan zai zo za ku zauna. Sai na ce madalla, ni da kaina na zauna na shishirya inda za mu zauna. Amma bai zo ba har lokacin kwanciya ta bacci bayan sallar Juma'a. Naga na fara jin jiri sai shikenan sai ne kwanciya ta. Sai can na tashi sallar la'asar sai na ga miss call. An buga wai sai suka ce wai sun zo ne an ce ba za su samu gani na ba, nace a ba ku zo lokacin da aka ce ba. Nace kuma ku da kun girmama wannan zuwa, da ya kamata in san za ku zo, dan in za ku je wurin mai martaba sarki wani, aƙalla ba zai yiwu a ce karfe 8 na safiyar ranar bai san zuwan ku ba. Amma kun ga da yake kun ɗauka malami ba shi da aikin yi, kawai koyaushe kuka zo marhaban biko. Saboda haka kawai sai da kuka kamo hanya ne, sannan sai kuka ce a gaya malam ga kunan tafi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, haka 'yan jam'iyyar shekarau ba su tashi tahowa ba su ma sai lokacin da aka ji na fara magana a markaza tudun wada. To na yi mamakin wannan abu. Yanzu tsakani da Allah, idan dai an taho ne wurin Albani, mutumin da aka san yana da manufa da tsare-tsare, tsakani da Allah ba za a taho ba sai ya rage kwana ɗaya zaɓe, me za a tsara?
kawai an zo ne a faɗa mai abin da ake so a faɗa, shi kuma kawai ya zo ya faɗa abin da ake so. To ku 'yan jam'iyyar Buhari kun ci albarkar Buhari ne kawai, iyaka abin da za mu ce muku kenan. Amma ba haka ba, ba mu san ku ba, ba mu taɓa ganin ku ba, ba mu taɓa mu'amala da ku ba, kuma ba mu da garantin ma ku ba wakilan waɗancan ba ne. Wannan na daga cikin matsalolin da ke damu. Sannan ba mu da tabbas, Allah ya sa ku ba desperate politicians ba ne, wato ba 'yan siyasa ne da suka jarabtu da son mulki ba, don haka yanzu sun zo ne don su ci albarkar Buhari. In an tafi an kada kuma me zai biyo baya? Ana cewa ba su ci ba ko an murɗe ko an yi kaza, sai su koma wurin waɗancan. Yanzu ku dubi mutanen da yau shekara 3 da ta wuce muke wannan gwagwarmayar da su jama'a, yau su ne a waccan jam'iyya, wasu su haka masu aka tafi da su ofishin SSS. Ni na ɗibin lauyoyi muka tafi fa muka je muka fanso su, amma yau kuma sun koma wurin waɗancan. Saboda me? Saboda suna sa rai waɗancan mutanen za su ba su mulki. Kuma kowa ya san 2003 irin goyon bayan da muka nuna wa hunkuyi, amma kowa ya san me ya faru daga baya da aka murɗe ya kasa daurewa ya koma cikinsu. Yau duk wannan jam'iyya ba wanda ake wa makirci irin shi. Makircin ƙarshe shine wanda aka yi mai jiya, aka ce shari'ar ma an kore ta. Tsakani da Allah da ya tsaya a inda ake tafiyar nan ta gaskiya, kuna jin yau ba zai zama shine dan takararmu ba, ko da jam'iyyar Inyamurai ce Abga, ko ba haka ba jama'a? To abin da muke magana shine Allah ya sa waɗannan 'yan takara ba desperate politicians bane, wato 'yan siyasa ne waɗanda kawai sun jarabtu da mulki, don haka in sun ji ba za su samu nan ba za su koma can. Kana ga wancan mai tsintsiya da yana nan sai ya koma can, yana ganin za ta share ko? Wallahi ba inda za ta share, shi da yake dauke da addu'a bayan Allah ma akan shi, ba inda za ta je. Amma maganar da muke dai, jama'a kun ji alƙiblar da muka ɗora ku akai? To ku tsaya a kanta. Sannan ku kuma matasa, ƙarti da aka ɗauke ku akan ku za ku yi sata akwati. Ka duba ka gani, a cikin ƙungiyar ku ta masu sata akwatin nan, ɗan takarar 'ya'yan shi guda nawa ya kawo? Sannan a cikin ku guda nawa ne suke da digiri? Sannan a cikin 'ya'yan shi guda nawa ne ba su da digiri? To ku auna ku gani. Ana can ana taro da ku yanzu, ana ba ku adda, ana faɗa muku waɗanda za ku sara, ana ba ku ƙwayoyi, ana faɗa muku yadda za ku haɗiye su, amma abin cewa shi ne sun zubo 'ya'yansu a cikin wannan abu. To daga nan za ku gane cewa su za su koma su zauna ne a tsare su, a tsare 'ya'yansu. Idan mulki ya tabbata ta hanyar murɗiya da za ku yi, me zai biyo baya? Sai a gansu a sama. Abin da ya faru kenan tsakanin 'yan Niger Delta da Obasanjo. Obasanjo ya ringa ɗiban makamai trailer yana kai musu. Haka suka rinka fitowa suna faɗi cewa sai mutum ya zo ya samu ƙauye guda sai ya harbe su ya kashe su. Dan bindiga jama'a, a ce 'yan ta'adda an kai musu treloli na bindigogi, a zube musu a tsakiyar gari a ce su ɗiba? Dan haka suka tashi su ba wai murɗa akwati suke ba, za su je ne su samu mutanen ƙauye guda duk su harbe su sai su kwashe akwatunan. Kun ji abin da ya sa ta rikice tsakanin 'yan Niger Delta da Obasanjo. Shi yasa sulhun bai yi wa sai da lokacin 'yar Aduwa ya zo ya nemi ya sulhu tsakaninsu da su. Amma sun ce ba sulhu tsakaninsu da Obasanjo, don me ya ba su makamai sun kashe iyayensu da kakanninsu, amma tun da ya ci zaɓe ya gaba ba su sake ganin shi ba. To saboda haka gaskiya matashin duk da aka ɗauki adda ko wani makami aka bashi aka ce datsu wani, matakin farko an mai da shi wawa. Mataki na biyu kuma ya tsaya ya nazari, shi kenan a matsayin bawa ɗan daba, ina 'ya'yan wannan mutumi, ko bai da 'ya'ya ko bai da ƙanne sa'o'inku, me yasa bai sa su ba? To sannan daga ƙarshe jama'a, ina son in nuna muku wallahi Najeriya babu wani mutum ɗaya da zai iya gyara ta kaf, babu kuma wasu tarin mutane da za su iya gyara ta, babu kuma wata jam'iyya da za ta iya gyara ta.
gyaran Najeriya wallahi sai Allah. Allah kuma yana da babbar ka'ida ita ce addu'a da tsarkin zuciya. Amma ƙasa ta riga ta ɓaci. Abin da muke fata jama'a a yau ɗin nan kowa ya shafa'i da wutiri ya roƙan mana Allah cewa ya Allah wannan hali da za a fuskanta daga gobe Allah ka sa shi ne wahala ta ƙarshe da za mu fuskanta a ƙasar nan. Amma jama'a duk inda ake wahala wallahi mun wahalta kuma muna cikin wahaltuwa da yunwa da fatara da rashin tsaro da rashin damuwa da komai ya ƙare a kanmu. Duk wani alkawari yanzu da za a zo a yi mana mu ce ba shi ya dame mu ba. Abin da ya dame mu shine me muke so, canji kawai muke so. Duk abin da za ka faɗa a ce ka faɗa an ji amma ba a son ka ne ka koma kawai. Ya karta kenan kawai ba a son jam'iyyar ku kawai abin da ake so ke. Jama'a musulmi kamar yadda na ce ina so in takaita saƙon na kwarai da gaske. Waɗannan su ne saƙonnin nawa. Da ƙarshe ina fatan Allah ya gyara mana al'amarin kuma ina roƙon Allah maɗaukacin sarki Allah ya mana zaɓi na gari. Ina roƙon Allah duk wani azzalimi Allah ya sa wayewar garin gobe ita ce karyewar shi da karyewa alkadarin shi har kiyama ta tashi. Allah ya sa dangwala ƙuri'a da talakawa da al'umman Najeriya za su yi gobe shi zai kawo ƙarshen zalunci da mugun halin da muke ciki. Sannan malamai ku ji tsoron Allah. Malamai ku ji tsoron Allah. Sannan manyanmu na arewa da manyanmu musulmi ku sani Bahaushe ya ce da safe ake kama fara. Jama'a mutanen nan suna da plan na duk abin da suke yi wallahi. Amma mu a arewa ba mu da wani plan. Mu al'ummar mu ta musulmi ba mu da wani plan. Mun zauna wani taro a Kaduna yau kamar wata 5 jama'a. Da na dube mu taron an ce elites ne, taron an ce professionals ne, daga masu digiri ɗaya sai 2 sai 3, daga lauyoyi sai injiniyoyi sai waɗanda suke likitoci ne. Sai na ji ana maganar ina za a dosa yanzu, sai na ji na sace. Ma'ana sai lokacin ne za a fara maganar ina za a dosa? Kamata yi a ce a yanzu da muke magana. Muna da plan ɗinmu yaya za mu ɓullo wa al'amarinmu nan da 2015. Sannan wallahi, al'ummanmu wajibi ne su faɗaka. Yaushe za a ce jama'a, mutanen nan suna da ɗan takara ɗaya, muna da 3. Suna da 1, muna da 4. Sannan yaushe za a ce 4 nan idan Allah suke wa, a irin siyasar bana wadda ta bayyana addini da addini. Ƙabila da ƙabila, yanki da yanki, a ce kowa an nemi ya janye ya ce sam shine manzon da Allah ya turo ya kwaci mutane. Waɗannan mutanen dan Allah suke yi? Ba dan Allah bane. Na daga kukan mu ai cewa waɗannan an turo su ne don su karkatar da ƙuri'un. Don haka duk wanda ya dangwala musu to yana daga cikin masu karkatar da ajandan mu. Saboda duk sanda muka cika mota za mu tafi Sokoto, kowa san daga Zaria hanyar samun za mu kama. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka matsa mu kama hanyar Kaduna, to ba shakka za mu kai Sokoto amma za mu yi zagaye. Haka ne ko ba haka ba? Babu shakka idan kuka sake, kuka canza ko wasunku suka canza daga wannan alƙibla, to abin da ake nema a samu an samu. Shine dama idan ba za ka iya hanawa ba raba kansu. Divide and rule. Yanzu jama'a dukkanin makiyanmu sun tattaru gefe guda kaf sun koma gefe guda. Haka ne ko ba haka ba? To amma mu kuma fa an dargaza alƙiblolinmu. To hikimar wannan wa'azin dama ita ce samar mana da saiti da kuma alƙibla guda ɗaya. Don haka don girman Allah, kar wanda ya sake gobe gari ya waye a zo a baka naira 25,000 a karɓi ƙuri'arka. Kar ka sake. Kuma kar ka sake a zo maka da wata takarda a ce kawo wannan ƙuri'ar. Kaga wannan takardar da ka je in ka nuna za ka saka ƙuri'a kai ba za ka bi layi ba ma. Duk wannan yana daga cikin makircin da suke bi. Sannan masallacin ma da ba a wa'azi gobe da asuba a fara.
a samu wani mai fasaha ko malamin islamiyya ne ya miƙe ya yi maganganu ƙarara ire-iren haka cewa jama'a ga alkiblan babu laifi ya zo da ballot paper ya nuna jama'a kun ga inda za ku dangwala kar ku dangwala ƙasa kar ku tafi can ƙololuwa za ku faɗo ga inda za ku dangwala. ina fata an gane. Ya kamata duk masallatan garin nan to sannan bari ku ji, kamar yadda in aka fara azumi Bahaushe zai ce 10 ta farko, 10 ta wuya, 10 ta ɗokin sallah ko, to ana neman a yi mana haka. Kun ga yanzu kowa na ɗokin zaɓen, to in kuka sake ba ku tara ƙarfin ku wuri guda ba, kuka samu faɗuwa a abubuwan da za su faru a gobe, to abin da zai biyo baya shine zaɓe na gaba jikinku zai sanyi, to kuma zaɓe na gaba shine tukullumar, shine ƙashin bayar, shine ke determining komai da kowa. Saboda kar ku sake ku yi abin da nan gwiwa ku za ta yi sanyi game da zaɓe na gaba. Na biyu, don girman Allah, matasan nan da suka taso suka fara yin wa'azozi anguwanni, to su sani yanzu shine lokacin da